Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Wannan abun shine ake ce ma da Kusineta dalatama. Audigan da ake tare nono don daƙile shiga isa ga riga ko fireziya. Tsafta tana taka muhimmiyar rawa cikin rayuwar ɗan adam. Don duka ɗan adam inda bai da tsafta za a ɗauke shi mahaukaci ko kuma a kira shi da ƙazami. Dukkanin mace ba ta son ko ta gani mutane suna ƙyamanta saboda iskan nono. To wannan abun kanku ya zo ƙarshe. Ba za a koma zagin ku ba ko zargin ku da cewa da kuna iska ko ƙarnin nono. Da zarar an sa shi, nono zai tsayawa gare shi kaɗai ba zai isa ga riga ba ko da fireziya. Yana da inganci sosai kuma yana da kyau. Allah sa mu dace.